Wanda za a yi kenan. Sarkin wanka. Ya ce yau ranar wanka. Yau ranar wanka ne. Kuma gobe yana da ranakun wanka ne. To ai mu injimin wankin kawahon kama ne ban san. Ban san wani irin. Wallahi dole sai ka shiga dry cleaning. Assalamu alaikum. Ka kawo kai wannan. Wannan kai ma. In kawo wani abu? Wani abu zan kawo? Wannan ya kawo kai wannan. Kai baba kai wanka ne? Wai haka yi wanka? Na gode. Wai haka wanke kafan kenan? Zan Mr. A to amma ya aka yi ba a shiga injin da kawahun bane. Da ka tashi wankan kawai daga sama zuwa nan kawai ka wanke kafan baka wanke shi ba? Rabi da rabi. Abdul. Kaga wani ainihin suwa. To ba shi ya baka ba ɗazu ya baka wani abu ai to ainihin duk muna tara ai ko ka manta ne? Gayan nan ko kibilitin ya ganka sai ya ajiye losi. Wallahi. Swag. Bafu. Na tsammanin da kai wankan ka gani na yi tsammanin ka hada ban san ka yi half done ba wai a shi ana half done wanka. Allah ai to badalu mu irin ba kyau. Wannan nawa shi sai na ga kai.